ba 'yan mata. Da na fito ina wai ga na ganki shi na yi fata. Kar ki bar ni kina raina da zuciya ke tafi kauna. Ashe dafin so ya zarce dafin wuta zafi, yana da fadi ya zarce wa rijiya zurfi. Wurin bayanin yadda yake wane wuka kaifi, sai aka ki na gana kan Hadiza son ki yana raina. Da ke kadai zan rayu Hadiza, duka mata su yi baya. Bakin ado mai kyan tafiya halin ki ba kya karya. Idan da ke na san so ba ya sani rabin jina. Wai kamar rikya kuna ba ku dan kira ni mu so juna. Zuciya za ta walta a ce a yau mai ban kwana. Ki gane yanda nake jinki a zuciya manufana. Zana ba ki dukan kaunar da zaki so sunana. Hadiza zauna gefe na ba za na bar ki da kwalla ba. Hadiza kyakkyawa ce bakin da ba ta da tsara, mai nasuwa da kamala akan ki zan kai sara. Zama da komai kan ki Hadiza na wuce duka saura. Idan da ke wasa da tuna Hadiza ban ga kamar ke ba. Mai murmushin da ya sauya tunani, zuciya ta yi sanyi. Komai kike so kan ki faɗi Hadiza ni har na yi. Da ni da ke hanta da jini ba ma rabo ko an yi. Kar ku ja ni kan ki Hadiza ba abun da ba zan yi ba. Mai san ki ne SY Ahmad Hadiza ko mai rantsi. Idan da ke wasa da tuna na gane so yayi sansi. Kin zamo hasken fitila a zuciya mara zartsi. Ki bani komai za na kula da shi ba za